Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a yau a wani sabon bidiyo. Bidiyonmu na yau zai mai da hankali ne akan wani application wanda zai baka dama ka ƙara wa wayarka space mai yawa. Kamar dai yadda kuka sani, mafi yawanci in ka ɗora files da yawa akan wayarka za ka rasa space ɗin da za ka sa wasu, kuma akwai wanda ba ka so ka goge su saboda kana so ka ajiye su, to amma ba yanda za ka yi. To saboda haka wannan application na tabbata za ka ji daɗin shi matuƙa domin zai ajiye maka abubuwa da yawa. Ana kiran application ɗin TeraBox. Yanzu haka mu shiga wannan application domin ganin yadda yake aiki. Kamar yadda kuke gani yanzu ga application ɗin nan kamar haka. Ga shi nan, wannan shi ne TeraBox, kuma yanzu za mu shige shi. To ga shi nan yanzu na yi skipping, ya nuna min wani art ne. To ga shi nan yanzu kamar yadda kuke gani, ga shi ya buɗe, kuma nan shi ne interface ɗin application ɗin. To kuma yanzu kai tsaye idan ina so zan ɗora file ɗina daga kan gallery na da ke kan wayata, shi ne zan taho daidai nan wajejen. Ga shi nan daga ƙasa ga alama nan ta gallery daga ƙasa, to kai tsaye zan zo in taɓa. So in na taɓa zan zo select and upload photos. Ga shi nan select and upload photos. To da na tashi sai in taɓa. To yanzu misali ina so zan ɗora wannan hoton, to ina tashi kawai zan yi selecting ne. Zan yi selecting ko nawa nake so ne selecting. Zan iya selecting ko nawa nake so ne selecting. To daga nan da na tashi sai in sa upload. To kun ga ya sa mun file has been added to the upload list. To na ɗora shi yanzu akan upload list ɗina kenan. Ya hau kan wannan application na Tera. Saboda haka yanzu kun ga na sauke shi, na ƙara wa wayata space, saboda abun da ba na so zan iya zuwa in goge shi sai in ɗora shi a nan gurin. Wannan shi ne yadda wannan application yake aiki. Idan wannan shi ne farkon ziyartarka wannan channel ɗan uwa, ka daure ka danna mana alamar subscribe a wannan channel na Nuruddin Blog TV. Kamar yadda kuke gani, da ka tashi kawai za ka yi haka ne. Kun gani daga nan ka yi subscribing, kuma duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da kai kai tsaye. Sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka, sai ka danna wajen all notification. Shi zai ba da damar duk sanda muka ɗora sabon shiri za a sanar da kai.